Al'umma na ci gaba da bayyana farin cikinsu kan irin yadda farashin kayan abinci ke daɗa yin ƙasa warwas da kuma fatan cewa damunar bana za ta fi ta bara albarka. Bara abin da muka samu bara da na bana, ina ga na bana har zai fi na bara, kuma alhamdulillah mun gode Allah, mun gode a kwamishinan ya tallafa mu da game da taki mun samu kuma ya shigo hannunmu na bara. A kulle yomin dubun dubatar manoma ne daga kowace kusurwa ke yin dafifi tare da yin cincirundo don zuwa gonaki tare da aiwatar da na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar. Amma kuma mun sadakarwa Ubangiji noma da makaman caca ne, ba za a yi fushi da shi ba, dole ne za mu fita don mu yi, Ubangiji zai ba mu. Hakan na da nasaba da yadda gwamnatin jihar Borno ta tashi haikan wajen farfado da albarkatun noma, a cewar Dr. Tijjani Ahmad, sakataren dindindin na ma'aikatar albarkatun gona ta jihar. Don yadda shi mai girma gwamna Farfesa Babagana Umar Zulum ya tashi haikan, ba fa abin da yake damu bawan Allah nan kamar yaga cewa abinci ya wadatu. Idan na faɗa maka abin da gwamnatin Borno take kashewa wajen tallafawa 'yan gudun hijira, wallahi za ka zubar da hawaye. Za ka ce wani bawan ina yake samun kuɗi yake wani abubuwan, because mutum ne wanda yake shi ba abin da dame shi kamar yaga cewa abinci ya wadata a jihar Borno. Idan zan ja ka baya, kai ɗin nan kai shaida ne, mun je da kai baga na mega farm namu, kaga albarkar da Allah ya sa aka samu a alkama, kana da labarin abin da aka samu a Mangoro wajen wake, ga bama, ga jibi, ga shani, kusan duk part na Borno. Watan himma da ya tashi, ana ba da inputs, tallafin kayan noma, taki kyauta muka ba mutane, inputs chemical kyauta muke ba mutane, kuma duk gunda akwai gurin abin nan ɗin tsaro, an tura tractor ya je ya taimaka mutane wajen noma. Duk da cewa dai mun ɗan samu ɗan koma baya na wasu mutanen da ake ba su amanar tractor don talakawa su yi aiki, ba sa barin talakawa su yi aiki din, suna ɗauke tractor suna kaiwa wani state. Amma duk da haka mutane sun fito sun ansa kiran gwamnati, sun yi noma don su taimaki kansu. Wasu daga cikin manoma sun alakanta yadda farashin kayan abinci ke faduwa da irin yadda aka girbi amfani a bara, tare da yin kira ga gwamnati da ta ƙara tallafa musu. Alhamdulillah, bana mutane sun yi turuwa zuwa noma, sai dai godiya. Sannan kayan abinci ma ya yi soka. Sannan muna kira ga gwamnati ta taimaka musamman wurin kayan noma, musamman kamar takin zamani da sauransu. Gwamnati dama ta saba yi, amma muna kira ga gwamnati akan cewa ta ƙara himma akan abin da ta saba yi. Masu hikimar magana dai na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.